Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a gidan TV mu mai albarka, Betara Vision. Ku biyo mu don ganin yadda al'ummar Right Honorable Muktari Betara Aliyu suka yi gangami zuwa garin Gombe domin taro na North East Zonal Stakeholders Forum wanda aka gudanar a garin Gombe. Inda shugaban matasa na Overall Forum Mohammed Bagalku ya taka rawar gani tare da shugaban matasan Team Betara. To masu kallo, nan muka kawo ƙarshen rahoton namu. Ku biyo mu domin sake kallon sabbin shirye-shiryenmu daga Betara Vision.